Na ji abin da kake faɗa Ali. Amma zan gaya ma wani abu guda ɗaya zuwa biyu wanda in kana yin sa har abada ba za ka daina samun matsala ba gaskiyar magana. Idan ba ka ƙirgar harshenka lokacin da za ka yi magana, ma'ana ka saurari abin da za ka fara tauna abin da za ka faɗa in za ka faɗa dai ba ka matsala. Yanzu gawuna ya kira ka, ya ɗauko naira miliyan 1 ya baka, kuma ka gaya masa yanzu a cikin wannan voice note ɗin Ali cewar ya je kuɗinka ne na ƙasa ka ci kuɗinka. Yanzu ka manta irin ka guda nawa ne a industry duk bai ɗauka ya ba su ba saboda a'a kai ga yadda kuke ko kuma a'a kai amincinka ya ɗauka ya baka ko kusancinku. To ba wannan ba a ji wannan maganar da ka faɗa ta cewar ka ji ka ɗauka ka cinye ba za ka yi ba aikin ba kaza kuɗinka ne na ƙasa ka ci, ba da shi kake ba, da Allah kake. Ai ɗaukanka ba wani kafa ba Ubangiji ya baka martabar ko kuma ya baka girman da har wani zai kira ka ko gawuna ya kira ka. Amma da ka tashi yanzu ka ce wa gawuna ka Allah ya ce je ka a baka an baka maimakon ka zo ka zauna ka ce Allah na gode, kuma ka tura da wayannan maganganun. Ba da kowa kake ba wannan. Can ka ɓata alaƙarka da gawuna, nan kuma baka gode wa Allah ba. Abin da kai Ubangiji ya sa aka baka to sai ka mayar da alkhairi, shi zai nuna ka gode wa Allah. Sannan kuma a nan a cikin maganarka duk ka gama ka kira sunanmu ka ce to hell with kowa koma waye. Ali, ba na so a ce ban tsaya na yi wa ɗan adam adalci ba in diran masa. Me adalci shine duk wanda nake tare da shi a ɗabi'ata in ka ga na diran masa to sai na gaya masa abubuwan da suka kamace shi a musulmi bai ba. Duk wannan abin da kake yi ba kowa zai dawo ba, kai zai dawo. Ka ga yanzu gawuna ya ɗau kuɗi ya baka. Idan gawuna sato kuɗin nan ya baka, kai abin da za ka ɗauka cewar ya bani, amincin da ya kalla ya bani shi zan girmama. A'a sato wadda ya yi wannan ƙoƙarinsa zan gani da har sata ya yi ma dan yaban. Sai dai in ni musulmi na gari sai in ce masa da Allah ni in di za ka kyautatawa don ka kyautata min ka daina sata, ka bari zan ma abin da zan ma. To me ruwansa a ciki? Mu yanzu ƙyale mu duk ka haɗa, me ruwansa shi da ya baka kyauta? Ba haka rayuwa take ba, kamar yadda kake gaya wancan. Su kuɗi da kuka gani duk kaiwa suke su ƙare. Ni na yi harkar tambuwal tun da na yi wannan na gane me industry take ciki, na gane me ake ciki. A Kaduna ba wanda ya ban kuɗin kowa in ba nan 50,000 ɗin ba, kuma ba wanda na ƙi ba wannan 50,000 ɗin. Kowa na ba shi. Sannan da aka dawo da suka tura kuɗin da za a raba manyan kai ba a raba da kai ba. Don haka tun da ba a raba da kai ba kuma ban ga laifinsu ba saboda da ka dawo sai ka koma tafiya wata tafiya. To kaga ba za su ɗau kuɗinsu su baka ba. To wannan abubuwan duk da kake yi in ba a taɓa gaya ma gaskiya a nitsa a hankali ba to na gaya ma ita a hankali. Wannan abin da kake yi in ka ci gaba da yin Ali, ka rubuta wannan ka ajiye ka ɗau shekara 4 kawai ɗauki wannan 4. Wani zaɓen in an dawo za ka ba kanka mamaki. In dai ka ci gaba da yin Allah
da kanka za ka zauna kana jin tausayin kanka. Saboda me? Ba daidai ka ɗauka ba, layin da ka ɗauka ba layi ba ne ba. Wancan da can ya je kuka je ka ɗauke shi, kimar ka ce ta ɗauke shi aka ba shi kuɗi, to bai fahimta ba. Tunda bai fahimta ba, yi yadda za ku kai da shi ku ci ku kulle shi kenan. To bai kulli ba, abin ya fito a haka. Abin da ya kamata kai shi ne, in faɗa ne sai kai da wanda kake yi. Yanzu misali ko ni in ni na turo ma, in ka gaggayen wannan magana ya yi, in ka ga za ka iya, in ka faɗan ya yi, ni kuma sai in ga me ya kamata in yi sai in yi. Amma shi gawuna da halacci ya ma ya ɗau kuɗi ya baka. So har gobe in mutum ya taɓa yin ma hanyar 100,000, abin da yake kai mu ƙasa a masana'antar nan guda ɗaya ne. Idan muna da mai gida, tsorar da ya ɓata mana sai mu juya mu ta zaginsa, ko kuma mu yi masa irin wannan abu. Su ma 'yan siyasan ba ma kyauta musu ne. Lokaci ɗaya in ba su ba mu ba, sun zama abokan faɗanmu. To ba haka rayuwa take ba Ali. Kana da mata yanzu da 'ya'ya za ka yi, ko ɗa za ka yi, ko kuma a kana hanyar yin ɗa. So ya kamata ka gane cewar da ba shi ba ne, yanzu ne. Yawwa, in kana gana kai za ka iya fitowa kai maganganun ka ba shi ba ne ba. Yau in ka yi da wannan, gobe ka yi da wancan. Mutane kullum suna kirga ka ne a haka. Har gobe zai zo ya zama kai ba ma mamorar da za ka burge wani, balle ya baka aiki. Allah ya kiyaye. Wanda ya ma adalci shine Allah ya ce, in shakartum la'azidannakum, in kafartum inna azabi la shadid. So ka tsaya ka kai wa kanka hisabi tun da kanka a duniya. Kai wa kanka hisabi tun kan lokacin da wasu abubuwa za su zo ma a rikici. Allah ya samu dace.